Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauki. A hikirawa, inda ruwa, in ma babu ruwa, inda kuɗi, in ma babu kuɗi, inda hali, in ma babu hali, ko da kiɗa, ko ma babu kiɗa da wani. Caska cakas, cakas caska cakas cakas caska cakas, cakas caska cakas cakas caska cakas, cakas caska cakas cakas caska cakas, cakas caska cakas cakas. Wanda ya zage ni tun da ban taka mai ba, tun da ban zubda mai ba, tun da ban raina mai ba, tun da ban kushe mai ba. Na yi bake-bake a bakin ramin tsakar gidan babbar a hikirawa. Inda ruwa, in ma babu ruwa, inda kuɗi, in ma babu kuɗi, inda hali, in ma babu hali, ko da kiɗa, ko ma babu kiɗa da wani. Caska cakas, cakas caska cakas cakas caska cakas, cakas caska cakas cakas caska cakas, cakas caska cakas cakas caska cakas, cakas caska cakas cakas. Wanda ya zage ni tun da ban taka mai ba, tun da ban zubda mai ba, tun da ban raina mai ba, tun da ban kushe mai ba. Na yi bake-bake a bakin ramin tsakar gidan babbar rijiyar gidan, na hana shan ruwa. Rijiya na hana shan ruwa. Rijiya inda ruwa, in ma babu ruwa, inda kuɗi, in ma babu kuɗi. A hikirawa. Inda ruwa, in ma babu ruwa, inda kuɗi, in ma babu kuɗi, inda hali, in ma babu hali, ko da kiɗa, ko ma babu kiɗa da wani. Caska cakas, cakas caska cakas cakas caska cakas, cakas caska cakas cakas caska cakas, cakas caska cakas cakas caska cakas, cakas caska cakas cakas. Wanda ya zage ni tun da ban taka mai ba, tun da ban zubda mai ba, tun da ban raina mai ba, tun da ban kushe mai ba. Na yi bake-bake a bakin ramin tsakar gidan babbar rijiyar gidan, na hana shan ruwa. Rijiya na hana shan ruwa. Rijiya inda ruwa, in ma babu ruwa, inda kuɗi, in ma babu kuɗi. A hikirawa. Inda ruwa, in ma babu ruwa, inda kuɗi, in ma babu kuɗi, inda hali, in ma babu hali, ko da kiɗa, ko ma babu kiɗa da wani. Caska cakas, cakas caska cakas cakas caska cakas, cakas caska cakas cakas caska cakas, cakas caska cakas cakas caska cakas, cakas caska cakas cakas. Wanda ya zage ni tun da ban taka mai ba, tun da ban zubda mai ba, tun da ban raina mai ba, tun da ban kushe mai ba. Na yi bake-bake a bakin ramin tsakar gidan babbar rijiyar gidan, na hana shan ruwa. Rijiya na hana shan ruwa. Rijiya inda ruwa, in ma babu ruwa, inda kuɗi, in ma babu kuɗi. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauki.